kin wuce sanin kowa baki bai faɗin ki maulati. Na Fatima kin wuce sanin kowa baki bai faɗin ki maulati. Na Fatima kin wuce sanin kowa baki bai faɗin ki maulati. Biyan bukatuna Allah kai kadai nake duba, ban ganin akwai kowa in ba kai ba na kure duba. La sharika la shay'a illa huwa rabbuna tuba. Kullum min inda ka ba mai in fa ba kai ba to kai min domin zan wake sayyada ba. Na Fatima kin wuce sanin kowa baki bai faɗin ki maulati. Allah kai salati a gare shi rasulu shugaban bayi, ta sigar salatin fatihi zaka yi wa mabuwayi. A sanya sayyida Fatima wacce a yanzu duk muke yayi, har sharifai da sahabu rasulu ba su yin shayi cikin hidimarsa rasulu habibu mai gidan bayi. Salatin rabba ka sanya auliya ulla kamar shehu Ahmad Attijani har da bazalla. Sannu sannu baba a gare mu barhama gausilla, babu kamar ka fito ya gare ni har na bauchi sirrilla. Shehu Abubakar gani nan bunka masoyin rasule. Na Fatima kin wuce sanin kowa baki bai faɗin ki maulati. Fatima kin fi karfin sani ya sane ki kin wuce dukan sauti, ballanta na masana ba su sanin ki sai ya dafati. Kin wuce harafi bare a rubuta ki maulati, san ki ne a kalbi na ko a gida ko a kan titi. Ambatan ki shine aiki na yardan ta yin baiti. Rabbi yayi zuciya ne dan kawai ta soki yanana, aikin zuciya kaunar ki in ta soki ta wuce kuna. Duk masoyin kina na batulu dan uwa ne a guna, kaunar ki ta wuce komai babu abin da babu ummina. Mu muna gaban mai shina na batulu ce maradi. Na Fatima kin wuce sanin kowa baki bai faɗin ki maulati. Sanni yar gidan girma ruhin da sayyida nana, ku kuke da abun bayarwa shahida a barkauna. Gani na zo a bani a ƙara na buɗe hannuna, abin na sha lamuni na yabo da nake yi wa manzona. Ko da yaushe na dinga faɗi Zahra ku karɓi roƙona. Ko motsa yatsa kika yi ga ilahu batuli ya zama bauta, komai kika yi sai da daidai ne kin wuce dukan bauta. Ajizanci babu a kanki kin wuce hakan binta, masu ma ba alkalami a kanki sai na furta. Rabbana ya yarda da ke baki tabbasa ko. Na Fatima kin wuce sanin kowa baki bai faɗin ki maulati. Sai ya dakin kasance tun kan rabu yayi kasantattu, Rabbana ya yoki tun kafin ya kago halittu. Tun babu suna babu sufa kika wanzu kin wuce halittu, da hasken ku ne Rabbi ya kago dukkanin halittu. Shi yasa ni nake cewa kin zarce sufar mautu. Sayyada duk abin da ya rabu da ku dole zai girma, ko girma rabuwarsa da ku ne tassa ya zama girma. Ba ku neman komai a gare ku ne ake nema, kin fi karfin a ce mai girma bawon ku ne shi ma. Rabbi ya mallaka muku komai ganku ne ake sa. Na Fatima kin wuce sanin kowa baki bai faɗin ki maulati. Duk abin da baki ya faɗa a kanki ya takaita ki, harshe da sauti sun yi kaɗan wajen sufar taki. Hannu da kalma har harafi ba sa iya rubuta ki, ƙaryar tunani na batulu bai iya tunano ki. Kin wuce kin fi ƙarfi kin zarce a san ki labbaiki. Ni ba ni ɓoye ƙaunar ki gare ni kawai ina son ki. Ko ina naje zan bayyana ni ina fa ƙaunar ki. Butulci ne ke sawa ake ɓoye ƙaunar ki. Duk ɗan kirki dole ne zai bayyanar da girman ki. A ko ina za mu ta faɗar ki dole ne mu gaishe. Na Fatima kin wuce sanin kowa baki
bai fadin ki maulati. ce sitirar da ke boye mana aibukan mu maulati, da an rabe ku dole a sarkaka a gusar da datti. Wai dai hirkum ta da hiran kirarin ku na jati, Qur'ani ya yabe ku mu ma dole mi ta yin baiti, dole rera muku bege a gida ko a titi. Kika so har fa na soki ba a nan na koya ba, karamcin nan da kike yi mini ni ba za na manta ba, dole ne ta jinki a zuci akan hakan ba zan kau ba, azuban wacce ko zuciyar dau ba za ta dauka ba, innan mace ne shahadar soyayya akan ki ba wai ba. Mutum wuce sanin kowa baki bai fadin ki maulati. Dan bugun numfashin annabi Zahra yarda inganki, gani na zuciya har da ido yaye mun hijabanki, hujjubai sun sha kaina yaye su in ta dubanki, ko sakon ɗaya na ɗan kalle ki natsuwa da ban aiki, dan duk idan da bai ganki ba Zahra to ba bai yi kallo ba. Kashi ba duk halittun Allah ku kuke da alfarma, ku kun ka baiwa alfarma har ta kasance ta zamo ita ma, wanda duk ya nufe ku zakiya wallahi bai fama, komai zai zo mai tunda ya rike sai da mama, wanda duk ya nufe ku da ɗifa wahala ba zai sha ba. Mutum wuce sanin kowa baki bai fadin ki maulati. Zuciyata ake ta tsaya cak sai da ki mun duba, kin sani ko ban ce har da abin da ban kudurta ba, sakan ko minti na ƙara kusantar ki mahabuba, radiya dan zaman ki da annabu wanda ba a gano ba, dan sirrin da ya buya idan jasadi wanda bai zo ba, sadika dan Hassan da Husaini ki manna ba fadan mu ba. Latifa yarje na zo na shige aljannatin anan nana, rashin zuwa na gari mai daɗi zuciya tana kuna, duk masoyi burinsa ya gan shi garin ku kin ji ummina, kin sani zuciya ba ta nutsuwa sai ta zo Madina, ku ne kuke kiran wanda kuke so kira ni batini ne. Mutum wuce sanin kowa baki bai fadin ki maulati. Anan nake ban kwana da mai sauraron kasidata, dan yabanta ba za na tsaya ba da shi nake rayuwata, da ni da sayyada muna tare daga nan har kushewata. Muhammad Tukuri ne mai begen Zahra ga kasidata, na annabi na san kin amsa ko da ban rera ba.